Shin ka taɓa jin labarin zazzabin da ke illata ƙashi, wani zubin har ya karya ƙashi? Ana kiransa da suna dengue fever. Ba zazzabi ba ne kawai na yau da kullum, ita ma cuta ce da take yaɗuwa ta hanyar cizon sauro, nau'in Aedes species wanda yake yawo da rana. Ta yaya za ka gane nau'in zazzabin? Alamominsa sun haɗa da zazzabi mai zafi, ciwon kai mai tsanani musamman bayan idanu, tare da ciwon gaɓoɓi da tsokoki musamman ta ciki. Shi yasa a kimiyyance ake kiransa da suna bone break fever. A wasu lokutan yakan haifar da ƙurajen fata da kuma zuban jini ta hanci. Cutar dengue fever tana da haɗari sosai domin tana iya rikidewa zuwa zazzabi mai sa zuban jini, kuma babban abin dubawa shine maganin zazzabin cizon sauro wato malaria baya warkar da cutan, domin ita ƙwayan cutan virus ne yake kawo ta. Ta yaya za mu kare kanmu daga kamuwa da wannan cutan? Ta hanyar tsaftace muhalli tare da zubar da duk wani gurɓataccen ruwa a duk inda yake.